da wari sukan iya ɗaukan santigiri na sanyi su shigar da frontal lobe shine goshin kwakwalwa na gaba sai ya daskare. Wannan daskarewar an fahimta ko shi yake haifar da ciwon mura sai ya dinga tsiyayo da ruwa. To da za ka iya ɗiban sanya uwar magunguna ka shaƙa zai iya buɗe maka, da za ka ɗebi tafarnuwa ka shaƙa zai iya buɗe maka, da za ka ɗebi habbatus sauda ka shaƙa zai iya buɗe maka. Kenan akwai shaƙe mai kyau akwai shaƙe mara kyau, an fahimta ko? Amma wanda zai jirkita yanayi ko yasa kana ganin mutane hurhudu ko biyar wannan ahi sai a nemi tsarinsa. Na'am, saiwa sai nan gefe shi zai wuturi. Na'am, babu in babu nan to mana shugaban dawa bismillah. Bismillah. Bayan da nake son malam ya kara mana akan abin da ya shafi SSN nan, sickle cell, don yana yawaita yanzu, to ya ake magance shi? To sickle cell and anemia cell and leukemia cell and malignant cell dukkaninsu matsala ce ta cikin blood bangaren jini. Akwai hemophilia A and B and C. Hemophilia wata ƙwayar cuta ce da take cinye plasma, ruwan da ke ɗauke da jini. Hemophilia B ita kuma cinye wasu ƙananan tubalan halitta take su ne platelet. Sannan hemophilia C su kuma duk wani protein na cikin jini take cinyewa, ta haka jini ike gurɓata, ta haka ake iya samun yanayi na kamuwa da sikila. Sai a dinga samun rashin ɗumin cikin jini, ya zama amosanin cikin jini. To idan aka samu sickle cell tana da wahalar magani, amma akwai abubuwan da za ka iya amfani da su dangane da samun mawafika wanda muka jarraba. Wani lokacin saboda tsabar tsaurin samun magani sai an zuƙe ɓargon mutum. Shi ne sistem ɗin yanzu da ake yi. In ka ɗauki mangwaro, sassaƙen mangwaro da ganyen mangwaro, kamar kaɗa su da citta, wannan cittas a tafasa a zuba zuma a dinga bawa mai sikila, in Allah ya yarda ƙashinsa ya daina tsotsewa. Sannan ciwon bugun ƙashin nan in Allah ya yarda zai samu afuwa da sassauci irin yadda ya kamata. Idan ta kai gargarar ƙonewar jini, kar a je a ƙara jinin. In jinin ya ƙone, abubuwa ƙwaya uku, samo tufa guda uku, apple ɗin nan kamar kaɗa, a bawa mai wannan wanda jinin nasa ya ƙone, a bashi ya sha, cikin minti 15 jininsa zai dawo. Ita tufa ba ta huce sakon 57 kafin wanki take bin jikin ɗan adam. Tumatiri, idan ka watsu ruwan tumatiri ka matse shi kofi ɗaya, tafasa shi a zuma sukari ko zuma, a bawa wanda jininsa ya ƙare, minti 15 ko 20 jininsa ya dawo. Tin, wanda Allah ya ce wa tin, to wannan tin ɓaure, sassaƙen ɓaure, a same shi a niƙa shi ka ajiye shi a gida, da an ce jini ya ƙare, ɗebi cikin babban cokali, zuba shi a ruwa, tafasa shi a bayar, shi magade ne wajen dawo da jini cikin minti 15-20 da izinin Allah. Kenan muna da magani. Sannan idan ka samu citta, kanumfari, masoro da tafarnuwa, ka niƙa su, samo man shanu mai yawa a tafasa, a zuba su a tafasa. Idan aka tafasa, a kawo ruwan zuma a zuba, a cakuɗa, a yi tafasa, a dinga bawa mai cutar sikila. In Allah da sai an manta da ihun da yake yi a ciwon sikila da izinin Allah. Goruba
wannan bincike ne na duniya. Goruba wadda mata suke kokawa da ita, mazan ma kokawa suke da ita. Wannan abin da ake ci maganin sikila ce, rasar da sikila take a cikin jikin dan adam. Malam tambayi wata tambaya. Na'am. To, goruban zo fa wana. Na'am. Kafin mai tambaya na ƙarshe insha Allah. Duk mai son ƙarin bayani dangane da abin da ya shafi wani lalura ma wanda malam bai ambata ba, ko kuma kana jin nauyi na yin tambaya, insha Allah malam zai bada namba waya yanzu nan. Sannan akwai masaukin malam gurin malam Nura, dan uwa malam Nura yana da shi da wa malam Nura shine dalilin zuwan sa nan. Yawa shi malam Nura ya haɗu da malam ne a lecture da malam yayi a masallacin kungiya na Bega. Da ya ji lecture da malam ya gabatar a gurin shine shi ma ya kwaɗanyi malam ya shigo Sulaija. To dan haka duk mai son ƙarin bayani insha Allah malam zai bada namban waya, ko kuma ka same shi a shagon malam Nura can kusa da masallacin Juma'a na su Alhaji Falalu malam Alhaji Babayo Gaye Babayo, nan jikin gidan malam Ismail, ɗaya daga cikin uwayen kungiya na wannan kungiya mai albarka na Izala. Insha Allah za ka same ƙarin bayani a gurin. Shugaba bismillah. Assalamu alaikum. Kusan tambayar da nake so in yi malam yayi kusan ya ambaci rabi. Kamar yadda likitoci suke cewa idan mutum matarsa da shi da ita suna da the same genotype, to wannan shi zai sa sai su haihi sikla. To akwai wani option da zai yi yanzu ga don wasu suna advice in an samu wannan genotype din guda mutum ya rabu da wannan matan saboda kada a haihi sikla din. Shin abun gaskiya ne? In ma gaskiya ne akwai wata mafita? Assalamu alaikum. Alhamdulillah. To su genetic din nan suna da yawa. Genotype, genotherapy, genomutation, genetic disorder, suna da yawa. Janet din nan wato wani abu ne ba za ka iya gane shi ba. Akwai abin da ake kira DNA and RNA, deoxyribonucleic acid, shine hamirun nawawiyyar ribi, wannan nawawiyyar ribi. Akwai abin da ake kira mitochondria, wani ɗaki ne a cikin kowane cell. Jikin ɗan adam ina da cell ya haura 100 billion cell. Kowanne cell ina da wannan ɗakin. A cikinsa DNA yake, wani zare ne na rahoton gado ko kuma wanda yake ɗauke da gadon uwa tun daga kan mahaifiya har izuwa kan sayyidatina Hawwa'u. Tun daga kan mahaifi har izuwa kan sayyidina Adam alaihi salatu wasalam. Kuma yaron yana iya gadon waɗannan abubuwa a cikin mahaifiyarsa a wata 9 ne. Shine prenatal life. Laraba suna kiran system ɗin da aishu kabalal wilada. Akwai aishu ba'adal wilada, prenatal life and postnatal life. Shine rayuwar jariri a cikin mahaifiyarsa kafin ya zo duniya, ta haka ike yin gado. To akan iya samun wani maganin shine kai Allahu akbar, wato akwai Arabic gum, menene shi da Allah? Karo da ake sarrafa shi, ake wanke hula, ake abubuwa da shi da yawa. Karo da kuke gani antioxidant ne, antitoxic ne, antifungi ne, antibacterial ne, kai anti ne. Kai har anti-genetic engineering a cikin jikin ɗan adam, wanda wani ilimi ne da ake canja ɗabi'ar mutum ta alewa, ta sinadarin abinci, ta waye a dinga aiko shi ƙasashen da ake so su tashi daga siffarsu da ɗabi'arsu, a canja su da abubuwan da ake ba mu shi muke ci. In ba ku sani ba ku sani. Wannan technology din yayi nisa, sai ka bincika za ka gano shi.
to ƙaro in ka samo kwano ɗaya ka duba ciki akwai mai ƙyalli, masu ƙyallin su za ka ware. In matarka tana da ciki ko kafin ta ciki kai ka ɗan ɗauki guda ɗaya ka jefa a bakinka ya ƙone ƙwayoyin cuta, ya hana jaririn cikin sel ɗinka da cikin cikinta ɗaukan ƙwayar cuta ta dinga tsotsa. Kai idan mutum a ce a cikin wata ɗaya da aka samu yaro mata za ta dinga sha har ta haihu, in ka dubi lafiyar yaro da zubin siffar yaro da yadda yaron yake, wallahi sai ka ji tsoron ka ce wannan kwaɗanka ne, saboda yadda Allah zai ba shi kariya a sanadin cin ƙaro, a sanadin tsotsa ƙaro. Daga yau kenan in ka je wajejen ina suke ce masa ne nan ba Maiduguri ba, Nijar, sun fi mu cinsa, wallahi sun fi mu cinsa, amma su kowane iri kusan guzurin su ne ma tsarabar su ne, da mutum zai tafiya in ya zo da karo shi kenan ka zo musu da abu mai kyau. To ba wai iya abinci ba ne, magani ne da ke wanke jini, magani ne da ke gyara halittar Allah a cikin ciki. Akarmakallahu, kenan annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce mana kullu da'in dawa'u, dukkan cuta tana da magani, lakin alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya san maganin shi ya sani, wanda bai sani ba shi ne bai sani ba. Tafi ka je ka bincika, za ka ga abubuwan ƙudurar Ubangiji na mamakai. Yanzu daga ƙarshe na ba da magani akan ƙwallon mangwaro, ɗan ciki shine cotyledon, akwai dicotyledon, akwai monocotyledon, mai budewa, ƙwallo mai budewa da mai rufewa. To na mangwaro in ka ɗauko shi, niƙa shi, yi fodarsa, ƙaramin cokali da safe, ƙaramin cokali da yamma, ɓarar da shuga yake a cikin jikin ɗan adam. Yanzu ke so ke shiga, wanke jini yake, wanke kwakwalwa yake, gyara ƙarfin ido yake. Ƙwallon mangwaro, wai da ana cewa a jefar da ƙwallon mangwaro a rabu da me? To yau a dawo da ƙwallon mangwaro a zauna lafiya. Idan mata ta samu haɗari wajen haihuwa ta yi faso, a ba ta garin ƙwallon mangwaro ta dinga baɗawa ta warke. Idan ka raina wa matarka ta canja, kana son ta canja, ka ji ta tashi da kan yadda kake so, ba ta garin ƙwallon mangwaro ta dinga tsarki tana sanyawa, insha Allahu kai kwana 7 tana sawa, za ka ji irin canjin da Allah subhanahu wa ta'ala zai saman mata. Kai ƙwallon mangwaro, sirrin da ike cikin ƙwallon mangwaro bai shi lissafuwa. Ƙasashen da suka ci gaba sun gano shi, yanzu abincin gida ma suke yi da shi, duk abincin da za su yi sai sun zuba garin ƙwallon mangwaro. Wannan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. To sai nambar waya za ka iya tuntuɓa dangane da shawarwari, shine 0800 33765825, 0800 wato 08033765825, 08033765825. sunana Nura Salihu Adam, wanda aka sani da Salihan Nur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Kafin ka tashi malam zai. Alhamdulillah, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Lallai bana kwallon mangoro zai tsada ki. Kafin mu tashi insha Allah ta'ala za mu miƙa abin magana ga babban limamin mu kuma malamin mu Fadilatu Sheikh Muhammad Hussein Bauchi hafizahullahu ta'ala, ya ainihin wato ce wani abu a cikin wannan taro insha Allah. Malam bismillah. Yawa malam godiya da fatan inda ya fito gida lafiya, Allah ya mai da shi lafiya, Allah kuma ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi, Allah ya sa sakamakon mu gaba ɗaya zama aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa malam da alkhairi.